Masu kallon mu, barkan ku da kasancewa da mu a wannan tasha kunnan gari. Tashar kunnan gari tasha ce da za ta dinga zuwar muku da shirye-shirye kayatattu. Musamman yau mun ɗauko shirin Akida MABUDIN nasara. Barau kowa naka. Shirin Akida MABUDIN nasara shiri ne da za mu dinga tattaunawa da ɗumbin al'umma waɗanda suka san abubuwan da aƙida take nufi, manufar aƙida, waye cancanta waye ɗan aƙida, domin haƙoƙi da ƙasarmu Najeriya ta tanada domin mu fito da su ga al'ummar da suka dace su mori wannan haƙƙi a matsayinsu na ɗan ƙasa. Haƙoƙi wajibabbu kundin tsarin mulkin ƙasa shine ya tanade shi, wanda ya wajabta wa duk wani ɗan Najeriya wannan wajabci akan ya mori wannan haƙƙi nasa. A don haka a kundin tsarin mulkin ƙasa ya tabbatar da cewa kowane ɗan adam yana da 'yanci ya rayu, kuma babu wanda za a raba shi da ransa da gangan. A cikin wannan haƙƙoƙi na ɗan ƙasa Najeriya wanda ƙasa ta tanadar wa ɗan ƙasa domin ya mori wannan haƙƙi, an yi batu akan cewa kowane ɗan adam idan ka ga an raba shi da ransa, to sai dai idan kotu ce a Najeriya ya aikata wani kuskure aka gurfanar da shi, kotu ta zartar masa da wannan hukunci. In dai ba haka ba, to kana da haƙƙi ka rayu kamar yadda kowa yake rayuwa a matsayinka da ɗan ƙasa, kamar yadda sashi na 1 C cikin baka ya tanada. Masu kulle-kulle da wani kawo tasgado domin rikita wannan ƙasa, mu ne musu kira na musamman da su kiyaye dokar ƙasa, domin tsayayyun mutane dattawa na arewa. Deputy Senate President Barau Jibrin Maliya, waliyin siyasa, ya tsaya tsayin daka akan 'yan arewa, ya tsaya tsayin daka akan haƙƙoƙin arewa, ya tsaya tsayin daka akan ƙasa Najeriya da kuma haɗin kan Najeriya. Ba zan manta ba, kwanakin baya akwai al'ummar da ake kira mafarauta. Mafarauta al'umma ne da ke shiga lungu da saƙo a daji domin nemo dabbobi. A sakamakon haka suka haɗu da wasu ɓata gari a lokacin da suka fita wannan yawon farauta, suka tare su wa iyazu billahi da zimmar kira musu wasu kalamai munana, alhali su kuma yawon farauta suka fita. Akan haka aka yi musu kisan gilla. Subhanallahi. Wannan kisan gilla ba musulmi ba, ba kristan ba, duk wani ɗan ƙasa Najeriya ya razana masa zuciya, ya girgiza masa zuciya. Akan haka distinguished Senator Barau Jibrin Maliya ya yi tattaki zuwa wannan jiha domin waɗannan al'umma da aka yi wa kisan gilla 'yan Kano ne. Ya zo ya ziyarce su, har mutum 16 ya ba su tallafi na miliyan 16. A kan wannan ya kuma ƙudiri cewar zai bi kadin wannan haƙƙi na wannan al'umma 'yan Kano, 'yan Arewa, 'yan Najeriya waɗanda suke da 'yanci su shiga inda suke so a matsayinsu na 'yan Najeriya, domin ya tabbatar ya ga an yi musu adalci a yayin da aka samu wannan kisan gilla a kansu. Wani irin adalci ne? Shine a tabbatar an yi shari'a, an hukunta waɗanda suke da alhaki na aikata wannan mummunan laifi. Sanata Barau, madalla, mun gode, mun gode, mun gode. A ci gaba da aikin da ya dace ga al'umma. Mai sauraro da kallon mu, kada ka shafa tashar kunnan gari tare da ni Muktar BAA Gwammaja, shugaban kungiyar Zago Akida ta jihar Kano. Nake kasancewa da ku, kuma zan ci gaba da kasancewa da ku, domin Sanata Barau yana aiki, kuma za mu ci gaba da gaya al'umma irin ayyukan distinguished Senator Barau Jibrin Maliya na kowa. Ku ci gaba da sauraron mu Instagram, YouTube,
TikTok, website da kuma shafin na Facebook Kunnan Gari TV. Taku ce, nima na